Muhammadu ɗan bari gani ga Abdulsalam Abdulsalam official yawa da kyau fata alkhairi kamar yadda muke da tambayoyi namu yau kama muna so ka ba mu ɗan bari mu fara da gare ka kamar da mace da namiji wa ya fi ƙurewa a salon sata. To ita sata kowane mutum mabukaci ko kuma wanda ya niyya zai iya yin sata, amma kuma da kace wani ya hi ko iya sata daban kuma salo daban. Idan aka ce maka salo, shi salo yana da wani abu a cikin kamar cikin salo cikin ilimi ne ake samu, ko kana da ilimi in ba ka da salon da zaka gabatar ma da al'umma to ba za su sai su guje ka da kyau. Yanzu misali mutum ya iya sata sana'a shi ce, amma idan baya da salo. 1 minute. Masu kallon mu da bibiyan mu muna fatan za ku buɗe ku karkare kunnuwanku don ku saurari maganganun da za mu ba ku masu ma'anoni, musamman matasa, abin da zai muku amfani yau da kullum za ku gane. Bismillah, ci gaba. Wannan abin da zan mu faɗi wani sai ya ɗauki wani abu ya yi amfani, amma muna faɗin shi ne wai ba don wani ya ɗauka ya yi amfani ba. Idan ka ɗauka ka yi amfani to ka cuci kanka ne, ba don mun faɗi ba ne don ka yi amfani. Kamar muna bibiyan yanayin rayuwar mutane ne. Idan aka ce maka salo, wannan ɓarawo ne, in bai da salo za a iya gane menene. Yanzu misali mutum biyu suna zaune sai kuma wurin mutane ba sa yawan shigowa, sai ni ɓarawo ne sai na shigo na ɗauki abu. Da na ɗauki wannan abun tabbas an san tunda ni ne na shigo ba a wani wanda za a yi zaton wani ne, tunda su 'yan gida ne, ni ne bako. Da na zo na ɗauka za a yi tunanin babu wanda ya shigo an ba wani ba. To ɓarawo mai salo baya wannan, sai ya bari inda mutane suke yawan shiga suna yawan fita, sai ya zo ya a rasa wani ne ya wannan abu. Ka ji salo. Amma idan ya zo ya yi shi ya san kawai an yi bincike za a ci ai wani shi kaɗai ne ya shigo nan, kuma wani shi kaɗai ne wanda ba mu yarda da shi ba. To kaga salo kenan. Kamar to yanzu ƙwarewa za ka ba mu bambancin ƙwarewa da salon ke. Kaga in aka ce ƙwararre, idan aka ce ƙwararre wani ya ƙware a ɓangaren ko ƙwararre ne a kokowa ko a sata ko ƙwararre ne a waƙa ko a fim da sauransu, to shi kuma yana auna yanayin mutane ne. Idan aka ce maka wani ƙwararre ne, to duk inda aka ga kamar misali shi an san ɓarawo ne, duk inda ya ga wani wanda ya san shi, ya san wane ne shi, to bai wulgawa. Sam bai wulgawa. Saboda da wani abu ya faru ko ba shi bane za a yi zaton ai tunda an wani an ga wulgin shi kuma wani abu kaza sana'a shi ce, to bai wulgawa duk inda aka san shi bai wulgawa. Da kyau. To ka gani kenan ƙwarewa kenan, wannan ƙwararre ne bai kamuwa da wuri. Masu kallon mu da bibiyan mu kuna jin yadda hirar tamu take kasancewa. Kamar da haka zan je inda Abdulsalam Official Salam. Yawa muna son ƙarin bayani dangance da wagga magana da kaji ƙwarewa da salo. Ya suke da bambanci, saboda Bahaushe yana son ya ji ƙarin Hausa ce ya ta ƙunsa, saboda shi san shi abu menene mararraba hawa da sabka. Wato kamar yadda na fahimci maganar taku, dai maganar tana tafiya ne akan kusan abu ɗaya. Domin duk wanda aka ce mai salo kuma aka ce mai ƙwarewa, to sai da ɗaya ne ɗayan yake riskan ɗaya. Lallai in kana da salo to kana da ƙwarewar ce ta kawo salo kenan. In kuma kana da ƙwarewa to ƙwarewar ce ta kawo maka salo daban-daban. So duk kusan abu ɗaya ne, amma bambancin su dai a iya tawa. Bambancin su daga yanayin labazin sabkar abu ne. Yanzu misali wani zai iya zo ya bani nasiha, misali ni ɓarawo ne ko ina wani harka na banza, wani zai zo ce min dan bari kai ɓarawo, kawai kai ɓarawo ma kawai wannan abin da kake ya kamata a ce ka bar shi, wannan sace da kake yi, kana ɓata sunan yan gidanku, kana ɓata kaza mu abokai kana ɓata sunayen mu, wannan ai satin da kake abin banza ne ka bar shi. To yana wannan abin kawai ni zuciya ta haita buga, saboda wani lokacin da ya gaya min cikin kaushin magana haka, sai zuciya ta tabba kuma shedan yayi nasara a kaina. Amma idan ya zo kai dan bari ya ne kai
mutum yana wai wannan sana'a da kake ya kamata a ce ka bar shi zannan kana bata ma in gidanku suna kana dan mu ma abokai idan muka shigo cikin jama'a kuma ya muke a cewa nan kaga wannan bai kamata ba kana ban tare lumfasin idan nan in ya faɗi haka in ya tafi sai in ce wannan abun kina fa yana sona to tun cikin salo ne ya faɗe shi ka gane kalmomin biyu yanzu yawwa kalmomin biyu yanzu ka ba mu su kenan yawwa bambancin salo da abinda ba salo ba yawwa haka ne insha Allah abinda muke so mu sani shine da mace da namiji wahi ba da ƙarfi a cikin wannan kalamu to kamar da salo mata sun yi salo misali shi namiji idan yana son mace zai rika wasu kyaututtuka ko gaban mutane ne ka gane ko kuma zai yawanta wani abu ga ita wannan yarinya din ko kuma wani idan ya zage shi zai dauki lauya a kai tsaye ya wanke ta ka gane kenan ya fito fili shi kuma kalmar salo ana shi yana son ya sato yare yake yana kamar ya faɗa ne a gaban jama'a kenan kowa ya sani to duk abin da kowa ya sani baya cikin salo shi salo a ɓoye ne yake ka gane duk abin da ka nuna gaban jama'a to baya cikin salo to a lokacin da kake wani zai ce wannan yana son yarinyar nan ne ka gane kaza mutane da yawa kenan sun ankare da kana santa to amma ita mace in tana son ka ba za ta nuna tana son ka ba kuma ba za ta gaya maka ba amma daga yanayin mu'amala da kai da ita ko kai wani abu wato bari in katse numfashinka a wannan bangaren gaskiya ina da ja akan maganar da kace mata sun fi maza salo kwarai kwa wannan ka gaya ma kowa wato ja da nake da shi a bangaren nan a wannan maganar ita ce za ka ga so lokuta da dama a mace Allah ya jarrabe ta da san namiji a zuciyanta amma me ba za ta iya gaya mai ba salon kenan ka gani ko shine salo to tsaya a cikin rashin iya gaya mai din nan da za ta yi shine abin da nake nufi babu salo a ciki saboda inda akwai salo a ciki kai kana nufin ta asara ko inda akwai salo a ciki da za ta yi dubi da cewa wannan damar da na samu na cewa ina son wani to gwada in yi sauri in je ni in faɗa mai cewa ina son shi saboda kar ya samu wata a madadin ni wadda nake son shi to amma kaga yau mafiya yawa daga cikin matanmu musamman matan Hausawa za a gani Allah ya jarabe su suna son mutum amma me ba su iya faɗa mai ba sai dai wannan su ta haƙuri da wannan soyayyar a zuciyarsu su zauna da ita ba su taɓa faɗa ba har abu amma ba su kara zaune ba ka gane ko har wannan ya je ya aure ko kuma ya tafi su rabu da shi ba za su iya faɗa ba kaga babu salo kenan a ciki to mata yau zan zama lauya a gare ku mace da kake gani ba su yi kara zaune ba da kaga ba su nuna suka ce suna so din ba amma akwai hidimomin da suke yi wanda yana nuna alamun akwai soyayya sai dai namijin bai ankare ba kana ji na farko unguwar ku da ita kaga gaisuwa ko ka gaida ta wurin amsan wannan gaisuwa ko kuma ita in za ta gaida ka ba za ta gaida ka ba yadda take gaida kowa duka wannan salo ne na kamar tana mutunta ka gane ita kamar ta maida kamar ita kamar kana zama mai gidanta a cikin zuciya ka gane masu kallon mu da sauraron mu musamman masoya yana da kyau ku saurari salon soyayya assalamu alaikum kar in mantar da ku cewa wani abu shine kamar yadda kuka gani wannan shiri za mu maida shi da sati tattaunawa mai mahimmanci dangane da abin da ya shafi rayuwar mutane matasa da sauransu. Ni dai na san cewa na zama zan ɗauki ɓangaren malamin soyayya. Zan ɗauki ɓangaren malamin soyayya zan dinga ba da gudunmawa. Ni kuma lauya ne na mata, ni kuma mata zan iya kare ku duk irin cikin zan yi kokari wajen ganin cewa maza ya kokarin da suke yi na ganin cewa suna saka soyayyarsu a zuciyar 'yan mata amma mata suna kaucewa da sauransu to ku dinga bibiyan mu insha Allah za ku samu hanyoyi da dama wanda za ku sace zuciyar 'yar yarinyar da kuke so ko kuma
bazawarar da kuke so. Matambayi ba shi bata. Kun gani tambaya nake yi. Yau da kullum zan tambaya kuma za mu samu saboda muna son ƙayartaccen abu don mutanen duniya su ƙayartu da abu kwakwalwarsu ta waye su san menene tafiyar yau da kullum. Yanzu dai yau zan mu iya karkare wannan shirin akan yanzu misali da kace za su yi asara akan haka wani zai je ya yi aure. Ka san menene manufar su? Mace dan namiji ya je ya yi aure wannan bai dame ta ba saboda ita kuma ba ta yi asara ba saboda namiji mijin mace hudu ne. Yanzu namiji idan mace ta yi aure to hal abada misali za a dauka ya rabu, amma dan mace miji ya yi aure a haulama akwai kofar shigowarta, akwai gidanta, dan ma a ce mutum yana da mace daya to ai akwai sauran kofofi, akwai sauran dakuna wanda ta kai gaba. To da muka zo kuma bangaren da kake cewa suna ba sa faɗi din nan, mace in tana son mutum tana magana amma magana ta cikin salo ne. Misali in tana talla idan ka zo wurin sayan abinta, duk lokacin da za ta baka wannan abin ka duba, in misali in kamar shinkafa da wake ko wani abu irin wannan, ko ta yi maka wasu abubuwa a bangaren albasa ko yaji ko dai wasu irin canji da sauran irin wurin baka kuɗi da karɓan su kuma ko kuma in unguwar kuɗi wurin gaira ga wani ina kwana, dukkanin ana ganewa akwai salo daban-daban wanda suna nuna wa mutum wannan an ware matsayinsa daban, kuma da wannan kawai gaisuwa ce muke yi, akwai wannan a cikin tafiya. In a cikin group kuke, mace in tana son ka, in cikin group tun WhatsApp kuke, in tana son ka, duk lokacin da ka saki wani bidiyo ko kai wata magana, duk irin abin yadda magana take sai ta yi kokarin yabawa, kuma sai ta yi kokarin comment ɗinka, ka gane, sai kuma ta yi kokarin wani kwana biyu da sauransu dai, duka wannan salo ne, ka gane. Ko kuma kai wani magana za a ce zaka ga kowa yi sa wani kacici za ta bada wani kyauta, wannan kyautar da za ta bada ta nan zaka gane wani irin kyautar da ta bada, ta bangaren fulawa ne ko mota ko wani zuciya da kilo abubuwa wanda za su nuna cewar wannan kyautar na musamman ne, ka gane kenan. Idan cikin mota kuke kuna tafiya, idan kujera ce ta hada ku, nan ma akwai salon wanda mace tana magana amma magana cikin salo ne. Yawwa, mata ba sa barin su zauna haka na, suna magana sai dai namiji in bai gane ba ne. Yawwa, sai dai in bai gane ba, amma mata suna magana yau da kullum amma kenan cikin salo ne. gane to kan cikin salo ne cinye iya dan lokutan da muke da shi kenan a daidai wannan lokaci insha Allah. Ku bibiye mu a cikin shiri na gaba insha Allah, za ku ga yanda tattaunawar mu za ta kaya a shiri na musamman insha Allah. Fatan alkhairi ga matasa na duniya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Amin sama amin. Insha Allah muna nan tare da ku, kuna tare da A-Salam official kuma da Khalid tawa gida insha Allah. Kudu su ne da daraktoci insha Allah. Ni ne dan mi tsitsi dai kawai wannan gashi dai Allah ne ya fa. Zan bar ku lafiya. Assalamu alaikum. Marhaba.